Assalamu alaikum. Haba. Ya ina ta magana kina jina kin share mu. Salama fa nake miki. Malam me damuwanka? Damuwa na soyayya. Soyayya. Ba me ka zo? A jirgi ka zo, a mashin ka zo ko a mota? Ba ko da a sayyada ta nazo. A sayyada ta kin gani. Biki san wa kika mara ba. Sabi ki san wani kala Allah ini ba. Kuma ina so ki sani a diyar da kika dan adam ki daina raina shi. Me kike takama da shi? Me kike so? Duk abin da kike so a gurin wani ɗan namiji da ke takama zaki so shi. Ni ma wata Allah zai iya min shi. Kada ki sake raina dan adam a duk halin da kike gan shi. In kuɗi kike takama da shi, an yi sa ƙaruna, an yi sa hamana. In sarauta ce an yi su fir'auna. Duk suna ina. Kafin su samu wannan abubuwan ba a haife su da su ba. Sai daga baya. Idan ɗaukaka kike nema, an yi su alinu, an yi su ibro suna ina. Ko da wasa ki daina raina dan adam. Ki so dan adam a yadda kike gan shi. Saboda in kina tare da shi wata ran zai iya zama abin da kike tunani. Babu dan adam din da aka haife shi da abin da yake da shi, sai da ka baya ya same shi. Kuma dan adam ba abu rainawa bane. Saboda babu wata halitta da Allah ya halitta a duniya yi mata daraja irin dan adam. Ba laifin ki bane domin kin mare ni. Rudin duniya ne yake damun ki. Amma ki sani ita duniya tana da ƙarshe. Ballantana dan adam din da yake cikin ta. Na gode. Baiwar